Assalamu alaikum mutane ya. Lokaci yayi. Lokaci yayi. Lokaci yayi. Lokaci yayi. Lokaci yayi. Yarda amintaccen Honorable Abdullahi Idris mai sola fitilar Neja. Domin ko shine ɗaya tilo zaɓin Neja, Mushishi, Mashebu, Mariga, Kwantagora. Cikin amincin Allah. Mai sola ikon Allah. Mai sola zaɓin al'umma. Mai sola kayi mun gani mun yarda. Jagaba a masarauta kuma jagaba a siyasar. Ayyukan shi sai dai idon ku ya kalla. Na farko alƙawarin Neja. Dan kwarai amanar kowa. Kai mun gani mun shaida. Kan Allah amanar Mai sola alheri. Ku zaɓi mai sola a karo na biyar. Ku zaɓi mai sola a karo na biyar. A majalisar tarayya ta ƙasa a karo na biyar. Domin katin zaɓen ku Mutuncin wannan sako ne daga Alhaji Musa Dabai ciyaman a tafiyar mai sola. aminci hasken Allah. Yardar kowa zaɓin Allah. Ni Umar Yusuf Babas. ni Sadiqa Taju Sulaiman. Ni Zakar Baiwan Waka. Ni Sadiya Abdullahi. Ni Abubakar Muhammad Sani Ragada. Ni Sadiya. Domin yadda mun amince da tafiyar mai sola na kowa. Zaɓin kowa zaɓin Allah. Mun gana mu gwarzo ne, su kwana su gwaza ne, duk ɗumin sakarya ne.